Gaskiya na gode maka Gambo. Kai kam ka yi sa'a. Ka more, ka gode wa Allah. Kowa na da zaɓin morewa ko ya kasance cikin damuwa. Shawara dai zan baka, kuma tabbatar da cewa shawarar da zan baka za ka zo daga baya ka ƙara gode mun, kai ta gode mun, saboda za ka kasance cikin farin ciki. To amma kafin ka bani wannan shawara, bari in fara karyawa tukunna ko? Bismillah. Taso. Dikko ikon Allah. Dikko. Idan Amina bata shirya zaman aure ba, ka nemi wacce za ta iya ta baka kulawan da kake bukata. Amma Gambo ka fi kowa sanin ba zan iya sakin Amina ba, saboda halaccin da iyayen da suka yi mu. Wace ka saki matarka? Ina nufin ka samu mace mai tarbiyya wadda za ta baka kulawar aure da ka rasa. Ma'ana, ka samu wanda za ta maye gurbin abin da ka rasa a rayuwarka, wanda za ku yi zaman aure na har abadan abadan. To, Gambo dai ka bari in yi tunani ne shawara tukuna. Sai mu yi magana. Za ka yi tunani da shawara? Dawa da Amina? Ta zuciyata. Gara. Amina kina ina ne? Gashi ina kofar gida ko mu ta da makulli ba. Amina, wa ma ya baki izinin fita? Kafa ki manta fa zaman aure kike fa ba zaman kanki ba fa. Wannan ai shashanci ne, wannan rashin hankali ne Amina, da rashin sanin haƙƙin miji. Gambo, akwai yarinya mai hankali da za ka ɗan da ita? Shi kenan. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Sanda zuwa. Yawwa. Ina yini? Lafiya ƙalau. Ina lafiya? Lafiya lau.